Kana fama da asma ko waɗansu cutuka da ke coshe hanyoyin da iska ke bi zuwa huhu, akwai yiwuwar likita ya rubuta maka salbutamol. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani menene salbutamol, menene amfaninsa, waɗanne side effects zai iya janyowa, da matakan da ya kamata a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ka rasa wani bayani mai muhimmanci ba. Kamar yadda muka ambata a baya, sunan maganin salbutamol, amma ana sayar da shi a brand name da dama irin su Ventolin, Bolmax, Probentil. Salbutamol na zuwa a sigar tablet, syrup ko inhalers. Da wannan muka zo yadda ake shan maganin. Kasancewar salbutamol tablet na zuwa a sigar regular form da extended release form. Ana shan salbutamol regular tablet da salbutamol syrup sau 3 zuwa sau 4 a rana. Sannan ana shan salbutamol extended release tablet sau 2 a rana, ma'ana bayan kowane awa 12. Idan za ka sha salbutamol tablet, yana da matuƙar muhimmanci ka haɗiye shi da ruwa, kar ka tauna ko ka ɓalla ko ka narka shi. Idan ko za ka sha salbutamol syrup, ka yi amfani da ma'auni ka ɗebi daidai adadin da likita ya umarce ka, kada ka sha fiye da haka ko kuma ƙasa da yadda ya umarce ka. Sannan yana da matuƙar muhimmanci kar ka dakata shan maganin matuƙar ba likita ne ya umarce ka ba. Da wannan muka zo amfanin maganin. Salbutamol magani ne daga rukunin magunguna da ake kira bronchodilators. Yana aikinsa ta hanyar sanya hanyoyin da iska ke bi zuwa huhu su buɗe, yanda za ka iya yin numfashi a sauƙaƙe. Dalilin haka akan yi amfani da salbutamol wajen magancewa da kuma kare faruwar matsaloli kamar irin su kakarin lumfashi, wahalar lumfashi, ɗaɗɗaurewar ƙirji, tari da matsaloli da ke shafar huhu irin su asthma ko chronic obstructive pulmonary disease ka iya janyowa. Salbutamol magani ne mai matuƙar muhimmanci, amma kamar kowane magani yana da side effects. Za mu lissafo waɗansu daga cikin side effect ɗin salbutamol. Daga cikin side effects ɗinta da suka faye faruwa sun haɗa da kyarma, jin ɗarɗar ko tsoro, jiri, wahalar yin bacci, sauyin bugawar zuciya, raguwar adadin potassium a jiki ƙasa da adadin da ya kamata, sauyin ɗabi'a kamar rashin natsuwa ko saurin ƙayatuwa. Ba iya waɗannan kaɗai ba, salbutamol na iya janyo allergic reaction. Wannan na iya bayyana da alamomi kamar ƙaiƙayi, ƙuraje, kumburin fuska, baki, laɓɓa, harshe, maƙoshi, numfashi da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya. Da wannan muka zo matakan da za a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Idan ka sha salbutamol ka ji ɗaya daga cikin alamomin allergic reaction, ka dakata shan maganin sannan ka je ka ga likita. Za a iya yin tuki bayan shan salbutamol, amma idan aka ji side effect kamar jiri, yana da kyau a kiyaye. Idan kana fama da wasu larurori kamar hawan jini, ciwon suga, farfadiya, ciwon zuciya, ka yi magana da likitanka kafin shan wannan maganin.